wuri. To jama'a assalamu alaikum. Kun san buki na horar kaza ba balbela ba gayyatar ta aka yi ba. Wanga buki namu na. To ban ga abin da nika iya cewa ba. Ille ni abin da ni sani. Matata garwa zaman da mun kai ta yayi min daɗi. To duk lokacin wani abu na farin ciki ya taho. Duk da azumi in zan fara saboda farin cikin da nika zan abu na kwarai sai na tuna da garwa na yi mata waka. Allah sarki. Saboda hakan ga kai mai kiɗi in ni ja waka sai ka amsa. Ba sai na sha tonton ba ko? Ba sai a ba. To. Garwaho ho garwaho he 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 garwaho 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 ni ma na sani karambani na ni kai wai wata mai kama da ke ta iske ni dazu wai ita ta ga dazu ta sha hoda da gazal wai ita ta ga ta yi wanka ta sa turare wai sai ita binan da ta dalmo zannuwanta a'a ba ni son ta ba ita a garwa ba keke ni hiso garwa garwaho sai ku dangana sai ku yi hankuri maza sai ku dangana maza sai ku yi hankuri ku ba kan kulahi ku ba son haye mini na tsere muku don ni dai a mijin garuwa tsaya gaba wallahi tuni ka sa maraye kuka mai kiɗi na baka rigagga kai na baka hulagga to kuma yan cikin fa yan cikin to san kaka in zan huntu kara kara ta nima in an ka wace buki ban riga za ka yi a sa ka ne karbi kayar ka ai ban ce ka bayar ba to ni wallahi tunda na bayar ban daukiya to Allah ya sa wata rana yaro ya girma in aikai zuwa wallahi in zane shi akan babban riga da bakar hula mi ni baito mi kabban da ni arme